Rabu Master. Da za ki fahimci abin da ke har yana da baki bari ni ba. Da za ka fahimci abin da ke a raina da baka bar ni ba. Abin da ke raina. Da soyayya nake kwana, da soyayya nake tashi na, da soyayya nake tafiya na, da soyayya nake zuwa aiki na, da soyayya nake tuki na, da soyayya ake ta labari na. Masoyi ma waɗansu ke kira na, amma duk da hakan ki kai zuciya. To me yasa kai ma ka tafi ka bar ni a cikin damuwa? Baka nema na ko ta waya balle ka tambayar me yake faruwa. Ka yanke duk alaƙar da ke tsakaninmu, kasa ina ta tunanin rabuwa. Kuka nake a koyaushe masoyi na ya manta da ni, ya manta da ni. Kina ji, kina kalla, ina tabbatin ki mai sona, amma kina yi kamar bakyaji na, bakya sauraron kalamai na. Masoyin ki ne ni dare rana, abin da za ya canza tsari na. Ni alƙibla ta ce